5 scenes ko. To ka gani? 5 scenes. Abu sa jira ganka ka daga bulalan mai baki. Wallahi ba zai ba. Wallahi Allah sarki. Wallahi a ga wallahi wallahi ko me ko da ko ya hazarce. Dan Allah da rika ina zuwa. Ina zuwa. Ga alaji ya zo da bulala ne baki uku. To shikenan. Haba wallahi. Ko ya hazarce ne. Ga sa Allah. Sai a cikin biyu ba za a yi haka ba. Da ranka kina gani ba. To ga mu nan muna ci gaba da daukan a cikin biyu ga daraktan mu nan. Darakta? Ha? Darakta gaskiya ka gaji. Ga dan screen din mu nan. Monitor kenan na daraktor. Ga mai kyamarar mu nan. Ya dai gaji. Ga ambassador din ya ma sunan drinks din nan. Fearless.